Medamino. maganin maye bane to mina na ni ko na faɗa ma yanayin azantaka malam daga wucewa duba na Allah ka kama mun bakin ka so da yawa ina faɗa ma ka diba kazanta cikin gida ka diba ruwa nan ka diba shara ko shi yana iya kawo ko da Allah da annabi ka amma yanzu saurara likita kai mai bayani ai malam da kai wannan ba mai ne misabe ka wannan malaria ce malaria to ai duk kalma guda ce mu da Hausa mu ce maye su tura su ce malaria da wannan ka bani labari na yi jan abin da kaka faɗi wannan abu da ke na'am cikin malaria dole cikin malaria alam ba da shara ya kamata a ce kuna tsaftace muhallin Mina na. Mina na bai. Da shi nika kwana. A to wannan ne wannan tun da gawa ta ne ha. To ba a canza wani. Ke shi miya na da miki kiya lamai. Miya na za a yi yalan. Saboda gudun kamuwa da cutar malaria. Kan wanda ta kama. Ina zuwa likita. Kana ne. To ba shi yake ba Muhammad ya canza bai. Mahalli Allah zai tsare shi da malaria. Shikenan da ka tsaftace Allah ya kare ka daga cutar malaria. Ka bi ƙa'idodin da likitoci suka faɗa na cutar malaria Allah ya kare. To wallahi na da Yahudanci an ce mu wanke hannu an ce wai in kwano ya kwana ko mu wanke shi mu ƙara ƙara ya shi da a ci abinci. Allahu akbar. To na gode likita. Na gode sai an jima. Mu je mun da su gidanka. Sharan gida zai yau.